Allah ba mai rabo sa. Amin. Yan mata jimana. Bayan Allah ni ba matar aure. Ye? To mu can ga mun yi kama da mazajen birai ne? Mu ma mazajen aure ne. Ha mu ma mazajen aure ne da matan aure da ni matar aure ce. Kin ga ke matar aure ce mu mazajen aure ne me illar? Sai a haɗi. To bayan Allah sai ku hakuri tunda na ce muku ni matar aure. To Kaman ya me hakuri? ke mu fa muna so. Me hakuri? Mutane kana tafiya suna tare ka kana gaya musu matar aure ne kai sai sun ga inda ka shiga wannan wani irin bala'i da masifa ne haka. Uwar gida me ya same ki ke kuma? Mai gida wasu ne kawai ina tawowa suka tare ni a hanya ina gaya musu ni matar aure ce ya bi na suke. Suna ina. Wani sun ce wai gobe za su dawo. Suna ina. Wai gobe za su dawo mai gida. To Allah ya kai mu goban su zo su mu gani. Amin Allah ya kai mu ne. Wannan wani irin tsari na kara bin matan aure har gida kuma? Ina gaya musu fa ni matar aure ce sai bi na suke yi. Ki zaman ki shiga cikin ki zauna. Kaga inda take. Nan ne wallahi gidan kwakwado ba a sawa. Shikenan. Shikenan. Ba komai Allah ya kai mu gobe. Ni ne farko. Kai din banza kai din wahi. Kai za mu samu matsala da Ba kai. wani magana matsala. Kai ba ka da hankali. Shikenan. A kai ma hukaci ne. A'a mu je. Wallahi sai in riga ka dawowa wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mai gida ga su ne mai gida. Su ne fa. Bani da su zaman ki. Ina bindigar nan. Bata ya kyale ta su kuma. In ka riga ni tabawa Allah ya sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku ne masu biyo matan aure har gida? Wallahi ɗiba Ku ne? Wai ba nan ake sallar idi ba dama. Sallar idi ana. Nan gidan matan aure. Oga. Sallar idi. Oga. Zo. Ranar da ta aka yin tabo rama na ran. Dan girman Allah. Wallahi sallar juma'a na zo. Sallar juma'a kaman yaya? Idi kaman yaya? Idi aka ce sallah. Matar aure ku biyo ta. Ba ruwa na oga shi ce ya koshi. Wallahi shi ce ya koshi. Ya ba ta nan unguwa ya saba zuwa. Magana ta ka baka magana ta baka. Wallahi tallahi ka. Saurara. A wasan gargajiya bai kafi iyawa. Wasan cin gujiyar kare. Me cin gujiyar kare? Oga. Ai cin gurjar kare oga ni nan duk unguwanmu ne na fi kowa iyawa. Idan ban ga kai cin gurjar kare ba, ni zan ba cin gurjar jaki. Na ran da Allah oga yau zan gwada ma cin gurjar kare. Gwada ta nan. Nan gun. Gwada ta nan gun. Gwada ta nan gun. Gwada ta. Kafa hudu gare. Daya. Oga guduwa zai. Biyu. Yana haka. Guduwa zai. Ta